Allah kwana biyu. Ya azumin nan. A'a. Aka faɗo sabuwar jiha? Nan kuma aka faɗo? Wallahi ko idan gari. Oke, wancan mota ta riga ta gama lalacewa shi yasa aka zo aka yi harin wannan ko? Ba wai maganan ɓata mota ba ne, wancan mota ita lalace ne. Naga kuma ai tifa ce, ba irin tayar da ba ta ɗauka, ba gwagwarmayar da ba ta ɗauka. Da kin ce tifa ba, tsohon motar da an daina yayinta shekaru da shekaru, wadda ta fa girme ni, ki duba ki gani. Shi da tifa ta ɗau yashi, ta ɗau siminti, ta ɗau bola. To ni kuma na fi son da ni kaɗai zan hau, yasa ni na wacce zan hau ni kaɗai. Haka dai kake cewa, amma ina ganin wancan ne tafi dacewa da kai, saboda wannan motar bata dace da kai ba. Ai wancan ta riga ta zama ma motar da kowa da kowa yake hawa. Lafiya kuwa? Wannan business ne tsakanin ni da shi. Ba sai kin san ko menene yake faruwa ba. Wai kin ya kawo ki nan ma? Mamatta ƙawata ce. Kaga ai ba amfani ka tambaye ni me ya kawo ni nan gida. To, ashe ba su rika ce na wuni. Allah ya kyauta. To, Allah dai ya tsare.